Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Sunana Munirat Abdulsalam kamar yadda kuka sani. Na yi wannan bidiyon ne saboda akwai abubuwan da suke faruwa. Ya ɗan kwana biyu suna faruwa. Amma ba ni da ina jin kunya in fito nemi taimako. Banda haka saboda yadda reputation ɗina yake a arewa da yadda mutane suke gani na, so most at times I prefer in show ko mene ke faruwa. So ya kai wani stage ne wanda dole in fito in yi magana saboda in ban yi magana ba zan iya wayi gari banda inda zan je nemi taimako. So na yi duka abin da na san ya kamata in yi. Wannan ciwon da kuke gani namiji ne ya yi min, da sunan saurayi na. Mu haɗu da shi wajen wata 3 da ya wuce. Ya ce zai aure ni. Na yi magana a gidanmu da sauransu. Sai na yi noticing yana da wasu halaye inda nake jin tsoro kamar in ran shi ya ɓace. Ran shi ya ɓace zai fara faɗa ko kuma abin da bai kai ya kawo ba. Banda hakan nan akwai da wasu halayen da yake yi wanda irin is questionable. Na zo na realizing kamar ɗan daba ne. So ni dai na san da cewa yana aiki wa'annan masu tare motoci akan hanya, road safety. Ba san da cewa kafin ya fara wannan aikin din shi ɗan daba ba ne. So da na zo na realizing ɗan daba ne, sai na gudu na bar inda nake zama, na tafi kudu na je na yi zamana saboda ya rabu da ni. Na bar gida na wajen wata 3 ba na nan. So da shike ina karatu dole in kara dawowa, kuma business na yana arewa dole in kara dawowa. Ina dawowa ban san waye nake gaya mishi ina gari ba. Yana ji na dawo da next thing kawai sai ya kama hanya ya zo ya fara ba da haƙuri. Ki yi haƙuri kaza. Ce to shi kenan ba komai, na haƙuri. Amma ka daina kusanta ta yadda kake yi saboda ina ɗan so ka bani space kaɗan. Kullum kana zaune a gidana kamar ni matanka, kuma relationship muke yi. Hankali na baya bai kwanta ba da faruwa hakan nan. Kaɗan bani space in samu. In na ce akan cewa bani space sai fito ya ce akan cewa zai kashe ni. Wannan maganar da nake din nan ina da shaida na. Yasa 'yan daba su ta kira na suna threatening dina akan cewa za su kashe ni. Ni kuma ina kokarin avoiding kar koma me yake faruwa ya fito kan social media, kan duniya su sani ne ko ga abin da yake faruwa. Ina ta kokarin avoiding saboda ina jin kunya. Ban so kowa ya sani akan cewa ga abin da yake faruwa. Ina ta ɓoyewa.
wata rana zai zo gidana karfe 2 na dare, karfe 3 na dare, ya zo ya daga hankalin makwabtana a cikin gida. Suka dinga yi min magana, in bar gidan, in tashi, in bar gidan. So, ce akan cewa ma ni zan bar gari, zan koma kudu da zama, ba zan iya zama arewa ba kuma. So, ranar na fara avoiding din shi. Na ce mishi kar ya ƙara zuwa gidana because ya fara ɗaukan number mutane a cikin wayana, yana kiransu, yana musu 419, and ni ina ta rufewa, ina ta yin shiru. So the last one da yi, da na zo na yi discovery na hakan ɗin shine sai na ce mai akan cewa kar ya ƙara zuwa gidana. Da ya mai text na gaya mishi kar ka ƙara zuwa inda nake. Karfe 5 na safe sai gashi na a gidana ya zo ya fasa mun kofan, faffasa kofan ɗin ta ko ta ina, ya fasa glass door ɗin, yana da key, ya buɗe shi ta ciki, ya shigo ina kwance, ya zo sai ya same ni akan gado, ya ja ni daga kan gadon ɗin har zuwa falo na, ya pouncing a kaina, yana duka, ina ta kokarin kulle fuska na. So bayan faruwan hakan din, bayan ya gama yi, neighbors ina suka zo, da ya kalla mutane sun fara taruwa ya gudu. So sai ina jin kunya, kuma da shike irin a social media ana gani na like a controversial person, ban san ta za in je wurin police akan abin da yake faruwa ba. Haka na kwanta iki wadajen 4 PM. A day before that na ba shi kaya ya kai wa mutane. Ina da agents ina a tasha na kowane gari, so na ba da kuɗi akan cewa ya je kai musu kayan, wajen kayan 300,000. bai kai kayan ba. Ina tashiwa daga bacci kaman wajajen 4 haka, saboda na galabaita. Na duba wayoyi na guda 2 were gone. Kayan da na bada tura mutane ki turawa. So duka wannan abubuwan suna faruwa. So sai na je police station, sai na gaya ma police, sai na ce musu gashi abin da yake faruwa, and ni ina so su kira shi in for questioning. Ba wai ko ina so a rufe shi, ko ina so a wulakanta shi ko wani abu ba. Abin da kai nake so shine a gaya mishi ya daina zuwa inda nake. He should stay away from me. Ba wani abin da nake so in ban da wannan. Da police suka kira shi akan waya. Da suka kira shi sai ya gaya musu akan cewa wai shi ma yana da uniform, and lovers quarrel ne, zai bani hakuri, kuma in na hakura shikenan komai zai wuce. Dama ni abinda nake gudu kenan, kar in je police station su gaya min irin wannan abu, because the first time dai wannan abun din jikina has the tendency to like absorb ciwo a wuni daya, ba za ka kara ganin ciwon din ba. So there was no physical evidence a jikina kamar haka. So shi police din sai taking na abun din kamar wasa. Na ce mishi, look, this is not a joking matter, this is my life we're talking about. Mutumin nan yana threatening zai kashe ni, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Zan iya nuna muku da proof da komai akan cewa this is real, this is actually happening to me. Just call him in, ya zo kawai sign ya faɗa akan cewa ba zai kara zuwa inda nake ba, and he should leave me alone. Police din suka ce in je in neme shi